cikin shirin ranar wanka. Yaki ku da labari muna cikin shirin ranar wanka. Yaki ku da labari ranar wanka. Yaki ku da labari muna cikin shirin ranar wanka. Allah kan ya halu da bambanci ku lura ɗan adam ranar wanka. Wani baki wani ja wani fari kowa daban-daban ranar wanka. Jama'a masu kallon sauraron mu assalamu alaikum. Barkamu da sake haduwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka. Wanda masu iya magana kan ce ba wani cibi wanda ni Altine Basakwa ce ke kokarin kawo muku kowane sati. To, yau Ranar Wanka dai shina tare da bakuncin Malam Nuruddeen Bello Bodinga. Malam Nuruddeen muna maka barka da shigowa cikin Ranar Wanka. Barka ka din. To Malam Nuruddeen dai masani ne akan harkar tsaro. Wato jami'i ne wanda ya retire ga harkoki na tsaro. Ko da yake da in ka gane shi ka san kila bai gaji ba domin da sauran jini a jikinsa. Malam Nuruddeen na tabbatar da cewa tun mare ba ga irin ku waɗanda adda wato masaniya akan harkar tsaro ba, a idan ma ka fita ka bi titi ka shiga office ka shiga kasuwa kai kusan yanzu ko ina ba wata magana illa matsalolin da ake ciki na rashin tsaro wanda har ya kai ga a arewacin Najeriya wasu jihohi suna kokarin kawo su dokoki waɗanda ba abin da kawo su illa ganin irin yanayin da muka samu kanmu. A nan zan so in ce maka ko kuma in tambaye ka matsayinka wanda ke kula da kuma biye akan harkoki irin na tsaro. Idan kila kasashen Turai ne, America ko dai wasu kasashe na Turai inda aka cewa wai inda suka ci gaba, za ka ji sun ce abi yana matsayi na kaza, kila rashin tsaron ga ko ya kai red alert ko kuma a ce a aina mataki na ɗaya ko mataki na biyu ko mataki na uku. Idan zan tambaye ka in za a zaci bisa sikili na goma, wai matsayin matsalar tsaro a arewacin Najeriya ina ka kaita? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da yake wannan benchmark ne na naka ko kuma na al'umma da kake ganin fahimtar su. Ai su Turawa idan ba suka ce kamar yadda kake magana na ko ya kai red ko blue or what. Ai gaba daya ma ana magana idan ma har shi insecurity din ma ya tabbata. Na sha faɗa a rashin tsaron. Yeah, rashin tsaro. Na sha faɗa a shirye-shiryen da aka yi da ni a baya. Cewa duk lokacin da zan yi magana na kan so fara da ba kokarin fahimtar da al'umma. Sahihancin bayani. Me ma tsaro. Sannan ta nan ne za a san to kuma me rashin tsaro. A takaice. Tsaro kalma ce wadda ta baiwa ma masana wahalar samu ma'anarta. Amma mafi yawanci idan aka samu wannan sai ka koma kai amfani da darasin da ka sani ko kuma sanayyar da ka yi da ka taɓa yin aikin. To sai ka haɗa da abin da ka karanta sai ya baka reality, wato ya baka ainihin gaskiya abin da zai bayyana kan cewa shi ne tsaro. Sukan ada akan yawan cewa tsaro shine wai freedom from threat. Kuma mafi yawanci abinda mutane suka ɗauka kenan, wato yanayin da wai babu barazana. To kuma a maganar gaskiya babu wannan yanayi ba, amma taɓa samun wannan yanayin ba. Ita barazana inherent ce. Akwai da muke ce ma menene system intuition, wato abinda ya riga ya zo ya zauna da mutane. Zaune yake tare da mutane. Sai dai yanayin da za a ce na tsaro shine ni na yi ƙoƙari ma samar da maslaha, wato na kawo wani definition wanda nake ce ma to tunda dai ma an samu ma rashin fahimta cewa lalle ma ba haka bane ya zama freedom from threat. To tambaya shine to menene? Ni na kan ce mishi situation daring of threat, wato yanayin da yake ba yake gogayya da barazana.
domin ya samar da wani yanayin da mutane zasu iya zauna ba tare da tsoro ba da kwanciyar hankali amma tana nan don akwai kasan ko a lafiya akwai ciwon da yana nan shi bai fita ba amma akwai abubuwan da za a maka wanda zaka samu sawaba amma duk da shi idan a ce bai da magani misali to kamar haka shi barazana take kamar kansa ce bata da magani bayan da za a yi ka ce kai elimination sa criminology suka cewa you can never eliminate crime completely wato sai dai ka rage shi kamar ma ko talauci da ake ce sai a ce ba a ce alleviated sai dai a ce reduction ko an taba ma wata hukuma wadda da ba aka aka sa mata suna sai aka gwamnati ta gano cewa ba zai yi a ce eradication ba ko so a kamar haka to yanzu tunda mun san da wannan sai mu ce to meye rashin tsaro to shi ma rashin tsaro yana da technicalities wato yana da sarkakiya wanda ma tafi na tsaro domin idan ka ce mini rashin tsaro shine yanayin da babu kwanciyar hankali da zaman lafiya to amma a wani wuri kamar a kasar Najeriya in ka ce babu tsaro a Najeriya baka daidai ba in ka ce babu tsaro a arewa baka daidai ba saboda tsaro yana da rashin tsaro yana da waɗansu abubuwa da sai ya cika sai sun cika sannan ya samar da rashin tsaro wato akwai abin da muke ce ma speed spread da intimidation wato zaka dubi shin wannan matsala kamar yanzu muna magana a arewa kuma arewa maso yamma so sai mu duba mu gani duka jiha nawa ne wannan abin ya faru kusan za a ce kusan kamar ma a kan spread kusan ya shafe kowane jiha to kaga a maki ya samu maki daya ko to sai mu tafi mu ce to spread speed fa yaya abun ke tafiya to yanda yake tafiya tsakani da Allah ma sai a ce kuma shi ma ya samu maki daya da abun ne wanda yake tafiya da gaugawa to sai a zo a ce to intimidation da kuma yes sai a zo a ce to ya yake ya karfin shi yake to shi ma za a ce saboda yana da ana kashin mutane rayuwa duk lokacin da aka ce rayuwa is involved rayuwa tana ana hasarar rayuwa to an kai karshen intimidation to amma issue shine zaka dubi meye quality din wannan intimidation an san rayuwa tana tafiya amma in aka yi maganar tsaro shi kuma tsaro yana da component yana da hierarchy yana da bagire kamar me hierarchy kamar hawa wato ko a tsarin mulki lokacin da aka yi magana akan abubuwan da suke sa a janye ma mutane freedom din su idan aka samu matsalan tsaro sai aka fara mentioning defense wato tsare kasa da iyakokin kasa da kuma independence wato incin gashin kai na kasa waɗannan values din su ne supreme number a cikin national security to sannan public security and safety to waɗannan matsalan da yake faruwa muke cewa insecurity tana da Najeriya gaba daya har wancan na Boko Haram da aka yi in banda lokacin da aka samu matsalar sun dauki wayansu garuruwa to wannan lokacin yawa to wannan ma lokacin ne ma ainihin insecurity din na asali na kwarai ya tabbata amma idan kasa tana zaune tana intact wato tana game tana hade wato duk wani abu wata barazana wadda take shafuwar ma rayuwar domin abinda muke so mutane su fahimta shine da a ce yau ma gaba daya rikon kasar baya a hannun gwamnati ko baya a hannun yan kasa waɗansu ne waɗannan wanda ke shigowa yanzu su yi touching din mu touch ango su zo su afka muna su janye to kaga da gaba daya ma mulkin mu za su kuma su kashin mu ma yadda suka ga dama da wannan abin da muke dubi da quantum din shi da yafi haka quality na tsananin shi da yafi haka casualty din da za a samu da yafi haka wato wannan shi yasa muke dubin shi zamu ce insecurity amma insecurity kamar wani iri insecurity a mahangar safety public safety and security amma ba a mahangar national security ba tsaron kasa to na koma ga tambayata ka bayani hawa da kuma yadda kake ganin rashin tsaro da kuma kimani ne ga arewa da kuma Najeriya na kuma mu tambaya ta to cikin 1-10 wane matsayi zaka aza irin rashin tsaro da muke ciki yanzu a arewacin Najeriya to cikin wannan
category da na fada na public safety and safety maganan gaskiya muna cikin in akwai na karshe zamu yi shi muna cikin na karshe ta'am domin maganan gaskiya yayi tsanani na'am duk da cewa abun muna kiran shi kamar salon da ake yin shi ana yin shi ne wuraren da babu tsaro domin kaga har yanzu da waya kaji an ce capital city an taba ta ko local government ma da bayan nan ne har zuwa ana capital ta local government hakin akwai za ka ga wanda muke da shi shine mandatory muna da shi shine ake ce mishi rural mandatory to kuma maganan gaskiya ba abun mamaki bane shi ma irin wannan a same shi saboda wurare ne waɗanda suke kamar zube ruwa zube babu tsaro a wura shekaru da yawa ko shekara 20 da suka wuce akwai matsalar da dama muka dade muna tunatar da gwamnati cewa akwai inadequacy of security coverage and networking wato samar da tsaro bai biji kasa ba akwai wuraren da tsaro da gwamnati ma bata kai musu ba akwai ba ma maganar tsaro ba duk da gwamnati wannan presence mutane su ji ko ayyukan gwamnati a wurin su babu so wayannan mutanen sai suka yi kokari ko da wayanda suke sponsoring din su ko su din ma sai suka gano lapses sai suka gano takon gwamnati suka gano inda matsala inda ba a iya yin sai suka fake a wurin to amma shin wai bai kamata a ce mutane suna zaune lafiya tare jama'a yan uwansu ba tare sun cuta musu ba haka ya kamata wato akwai wayansu abubuwa guda hudu wanda zan yi kokarin fayyacewa na ilimi akan irin wannan tambayar da ka fada wannan tambayar is a century question wato an dadi ana tambayar ta me yasa a da mutane suke babu ma yawan yan sanda kuma mu tasowar mu a Sokoto ba yawan yan sanda lissafi babu yawan ma matakan nan da ake doka da yawa sojoji ba ko ganin ba kama su soja ma in ka ganshi ma rana ne so me yasa mutane ma wasu ko kwado gida ba sa rufewa a lokacin me yasa ake zubi haka kunda kunciran ba wanda yake tunani wani abu zai zo ya same shi duk da cewa akwai crime because kowane ko Asian time akwai sata da sauransu amma bata kai lokaci bata kai matsayin da yawa kwarai kuwa bata kai matsayin da ta zama barazana ta zama matsala ga al'umma ta zama tana sa mutane shakku da dardar ba yanzu to magana shine lokacin da yake da akwai wannan akwai waɗansu abubuwa waɗanda yanzu zamananci da matsalolin da suka zo suka samu a hankali suka je suka binne waɗannan abubuwa akwai abin da muke cewa domestic norms wato waɗansu al'adas ba zan ce al'ada ba waɗansu kamar dokoki ko norms amma na ƴan ƙasa ba wanda wani dokan girin gori ba wanda aka kawo muku daga waduri ba abu ne wanda su al'umma ko community tsare-tsarensu da kuma yardarsu da belief nasu na cewa taba wani cutar da wani ba abu ne mai kyau ba akwai morality wato to wayannan domestic norms ɗin da kake ganin su sun fi kaifi bisa ga dokar ko ta supreme court ce wanda za a sa karfi a abin nan ko shi yasa ma ko sociologists ma da criminologists suka yi believe in cewa ma informal wato hanyar social control dama guda biyu ne kasa akwai formal and informal to informal ma ta fi bayar da sakamako wato yadda ake tafiyar da shi a nan kwarai kuwa yadda ake tafiyar da doka da oda ta hanyar da mutum tun tasowar sa daga iyalin shi daga nan ake karantar da shi yadda za a karantar da shi sanin addinin sa da sanin sana'a haka za a karantar da shi haƙƙin kiyaye kare ya cutar da wani sai ya taso mishi ya zama mai abomination abinda suke cewa abomination wato kamar wani sabo ne sai ya ji ma ya taba abin da ba nashi ba yaro ya taso a ungo a gidansu sannan a gidansu ya taso a unguwansu ya taso a community sa ya taso a jihar sa yana da an riga an inculcate wato an tura mai wannan aqida to shi in ka ga dama ma ka tafiyan ka kada ka sa ko kayar da abanka ba zai doka ba a da ka sani in muka gan tsintuwa akwai za a sheko aje a kawo kwarai da gaske a lokacin da irin wuraren 88 din nan ma late 80s na san lokacin da mai gida dan shekara kamar a ce 1980 yawa da 88 ko da wani abu na san lokacin da kamar lokacin Abubakar Oka ne rasu dinan akwai wata unguwar mu gidanta
take aza was umwachi. Inta aza. Zata shiga ta yasa lokacin sallah saboda mace ba ta sallah waje zata shiga a banan zata bar shi kai idan ka zo bai tsayar da kasuwancin ta zaka juye gidanka ka sa mata kwabanta to usuli kaga akwai trust to ni ina cikin wannan bayanin ma kakata ta ga mun cewa ma ai kunni ya girme ka kama ai a dama ba ko wannan ba mun gura ma mun ka zo ma wasu abuwa sun fara tabarwa ada a kasuwa gaba daya ta sunkoto inda ake awo akwai wani abu ma namar ta sunan sa da tace lokacin da shi ake awo to a lokacin ana maganan 60s din nan da sauran su a lokacin wai mutum zai zo ya aje kayan shi sai ya gona ya je lanurorin shi sai aje geron shi da sauran su da abun awo in ya dawo da mareci duk wanda ya zo ya auna da kansa ba kissa ba sharri sai ya aje kudi kuma zai auna ba zai yi makan shi kuma zai aje kudi to abinda nake magana shine me yasa mu masu kokarin fahimtar nazari akan tsaro mukan yi tambaya akan komai idan abu ya samu ko ya kuce me yasa to ada akwai abubuwa guda hudu wanda yanzu sun fara tafiya ko kuma sun tafi ma na daya domestic norms mu ba ma a bigiran wannan norms kai ma ka san yanzu babu wannan tarbiyyar wato ka'idojin zama yawa na biyu akwai domestic collective security forces yanzu abu da muke da shi gwamnati ta tauta kawo muna dan sanda ɗan gwamnati ba ta kawo muna soja yanzu ba har ya wuce ba dan sanda ba dan matsala ma nan an kawo a taxi an kawo sojoji ana ma gani ma dan sanda ba zai iya ba to ada da su ɗan sanda da su al'umma akwai me yake da suna kama hannun juna kama me ake ce ma abun taimakekeniya wato collective security force wanda da ƴan gari da ƴan unguwa tare da su ake gudanar da tsaro wannan abun idan mutun ya duba ya gan wannan banda wannan norm din da yake da shi wannan belief din da yake da shi sannan sai ya duba ya ga to kuma koda an samu akasi ila an mai tarbiyya amma tarbiyyan dan mallan yakin halin mallan to amma kuma akwai wani deterrence wato akwai kuma collective security force wato suna kallon ka you are covered akwai adequate security coverage wato akwai komi akwai inda yake a aje shi yawa zaman ta kewa yawa na wuri yawa su wayannan masu sa ido masu duba halayen mutane ko mutum zai yi abu sanadiyar ya san ana kallon sa ya bari shine collective security force wato kila yaro ya je yana sai a ji waje dan wane na yawa yayye kaza to wannan abu ke ko shi ma ya shi wannan kamin mu zo ga deterrence kenan wannan muna maganan ita rundunar tsaro amma rundunar tsaro ba wadda take ta fito daga outside ba ce ta cikin gida ce ta al'umma ce duk da ƴan sandan ma na tare da mutane suke sannan kuma akwai taimaka ma ƴan sanda kamar ƴan banga misali daga baya aka yi wani ƴan banga da sauransu so shi nake magana amma ba wa ƴan banga masu zaman kansu ba a'a su suna tare da control suna ana coordinating ƴan sanda su suke ko da su sun san da cewa suna da haƙƙin su diba kaza su diba kaza kamar kila nasu wato nasu gudunmuwa yawa kenan to na uku shine akwai disarmament domestic disarmament wato kamar a ce a da da babu gwamnati sai a ce sarki to sai a ce sarki yayi ce koda wanda aka gani da mugun makami ka san a da babu in ma har akwai makamai akwai wurin su daban aikin da suke yi amma yanzu ma da zamani yazo to me yasa misali rundunar ƴan sanda ko kuma jami'an tsaro ba su dauki mataki wanda zai tabbatar da cewa an fitar da miyagun makamai ga al'umma domin shi tsaro shi crime baya samuwa sai da abu uku na daya motive wancan norm din da nayi maka magana wancan shike tsare yawa shike ruguza shine zai samar ba mutum wanda ka tunanin aikata banda idan aka bashi wannan kyakkyawar tarbiya ita za ta hana shi ya zama yana da criminal mind ya zama to yawa yana da gurbataccen rayuwa wanda ka aikata yawa to idan kaga mutum ya je zai yi kisa ko zai aikata wani abu to ya je akwai dalili yana da motive to wannan motive din yana ya zama ummul haba'is na aikata laifi na biyu opportunity aje yana so ya dama kine babu dama wanda yake so ya farma kullun yana so ya same shi ba mutane amma shi ko mutum ya ki zama shi kadai kaga ga kuma
yana so ya ji gidin shi amma kuma kullun kulle kaga ya dauke mataki ya kare kansa to na uku shine means da wani abu ne zai ji ya aikata abu idan kisa ne idan baka da makami idan baka da abin da zaka aikata laifi yanzu kokin nafin da ake magana ai kaga idan babu inda ba da san da babu wayan ana kidna ana am robbery ada to ai mu muna ma kiran shi metaphors am robbery mu muna gani ma kamar so suna canza a dama modani ai ko wani lokaci ana samu crime yana tafiya daidai da technology da yanayi ai kamun zuwan ma bindika min bindiga yayi yawa anan ai yan gungumi ake cewa kware da gaske ba sa da access ga lokaci amma saboda akwai motoci suka yi created din hanyar da za su zo su azaka sannan abin nan amma yanzu kaga akwai AK-47 kaga akwai means ko kware so wannan means din boda tana sake ana shigowa da makama ga yakin can da ake yi na ta'addanci wa'ansu abun ya fara ci ba sun fara samun nakaso wa'ansu su suna drawing suna zuwa suna samar da wa'anda suke kai musu makamai suna samar da su kuma wa'annan suke zaune a cikin daji suna samar da dawowa da makaman domin a ci gaba da activity din da ake yi ana samar da kuɗi ana kidnapping ana ƙara samun kuɗi ana ƙara sayan makamai ana financing din wancan aiki da ake yi so wanda yake wani abu ne shi daban so wancan magana da nake ga maka na domestication abu na hudu bayan disarmament shine wato domestic conflict resolution mechanism to ai sai ka fassara mana wato akwai hanyoyin da za ake yi na samar da dinki baraka kamar in akwai kamar rashin fahimtar juna tsakanin al'umma ba buƙatar mutun ya dauki doka a hannunsa saboda akwai kaga mai unguwa gida ma idan kana da matsala akwai dole akwai shugaba yawa akwai babban gida akwai dattijan gida shi zai sulhu tsakanin mutane a in ya kama tsakanin dan wannan gida da dan wannan gida akwai me akwai mai unguwa to wayannan abubuwan sannan kuma akwai kotu ko ita da ta shigo cikin domestic amma kotu wannan ainihin ta al'umma ta mutane wanda yake ace ciya area court ko yawa so akwai access mutane suna da ba sai sun yi nisa ba idan don abinda aka dauke kotu ba wuri ne na cin zarafi ba duk da cewa al'adan Bahaushe ya dauke kamar ka kai shi kotu amma in ka fahimci cewa tsayawa da kai da mutum zai haifar da cin zarafi ko ya haifar da kumfani da wani ya sa karfi ya cutar da wani to ƙara ku tafi ayi muku maslaha Nuruddeen na ga mun gangaro da bayanai da yaya kuma ina son in fara ga dama matsayinka na masani akan harkar tsaro in tambaye ka ra'ayi shin yanzu irin muna ji yau da kullun cewa masu fada ko kuma yan boko haram a gehen da suke suna ta sakin suna bada kai kuma kamar suna son su aji makamai menene ra'ayinka domin wasu na ganin cewa ya kamata a yahe musu wasu kuma na ganin bai kamata a yahe musu ba dan Allah dan kadan kamar in zo akan yafi musu ko rufin yafi musu dole ne mu yi ba mu da lokaci to na so in yi maganan cewa amma zan yi kokari in zama discipline bari in bar wannan maganan cewa ga abin da yasa suka bar suka yi saranda saboda yakin ya ci su an yi kokari an bi hanyoyin da ya kamata an gano bulu an cutting in supply hanyoyin da abubuwan da ake kai musu na yakin da abinci so ba wai su sun yi me don suna so su to wannan ma abin da sanaka maka wannan shi zai bada dama wurin jojin wurin ganin ma ya kamata ya fi musu ko ba ya kamata ya fi musu to yanzu mai ara domin ni ra'ayina shine za a karbi tuban su idan aka karbi tuban su amma da ka'ida akwai waɗanda sun shiga boko haram an kama su da ƙarfi an sa su boko haram za a tantance su za a dubi rehabilitation dama akwai santa ina gani ko Niger ne aka yi ta to amma kuma duk da haka nan because ita doka ba ta da alaka da kai ka sani ko baka sani ba waɗanda suka yi saura sai a dubi hukunci domin dole a azar a tanadi hukunci because in babu hukunci gobe wasu za su zo su tsira to Nuruddeen kwanan baya ko kuma yan kwanakin nan gwannoni na wasu jahohi da yawa sun dauki wasu matakai na rage yawon jama'a a ce ba a sai da shanu da ruhe kasuwanni da sauransu ya hake kallon wannan tsari da irin magance matsalolin da ake ciki yanzu a arewacin Najeriya
Alhamdulillah wannan zai mu Allah godiya domin mu yi ta kiraye kiraye a doki irin wayannan matakai Allah cikin ikon sa da ya ba mu iko mu kanmu ma muka yi wannan kiraye kiraye kuma da ya bada iko Allah ya sa wannan mutanen suka dubi wannan abu ni a wuri na abu ne mai kyau kuma gaskiya ya bada fata ya ba ya samar da hope na cewa bi iznillahi za a samu abin da ake so to amma akwai sauran rena aka ba zamu ci gaba da nusar da gwamnati da kuma al'umma idan ka samar da wannan dokar ma akwai dokokin da na gani ma kusan akwai su dama illa dai reactivation ne wato na daya ya nunar da cewa wato tunanin wayansu na cewa tsaro yana kacauka a hannun gwamnatin tarayya ba daidai ba haka bane nagode Allah da Allah ya sa gwamnoni yanzu sun fahimta kuma sun doki abin nan da gaske kuma ina musu fata alheri kuma da addu'a to kuma ina son al'umma su ba su hadin kai domin yanzu idan ka dade kana kiraye kiraye ayi abu yanzu an yi to yanzu me ya rage dole ne ka bada hadin kai wato abin da ya rage shine wato enforcement of the law dama can Najeriya ba matsalar mu doka ba duk da akwai yan matsaloli na doka amma babban matsala shine yaza wato tsoro na wayanda Allah ya azama musamman na hukuma maganan gaskiya abin da ya faru a coronavirus darasi ne a law enforcement a Najeriya kada ka manta lokacin ayi involving an sanya jami'an tsaro a cikin lokacin da aka yi lockdown aka ce ana so daga Lagos ko na Abuja kamar ya fara aka ce to ayi lockdown kada ayi interstate travel ka tuna me ya faru wani tsohon ambassador da aka bari ya shiga Kano daga Abuja duk jami'an tsaron da suke a tsakanin Abuja don ba a jirgi ya zo ba lokacin ma ina ga har sama ma an yi an rufe so abun ya bani tashin hankali maganan gaskiya wannan abubuwan ma they are beautiful things abu ne masu kyau wanda mu a gurin mu wallahi idan aka yi wannan za a samu gagarumin nasara wurin yaki da mutane idan aka tsayar wayannan abubuwa to yanzu matsayinka na masani akan wannan shin wai kana ganin kana muhalkin lokacin da kila za a koma kamar dauri jama'a zauna lafiya ba tare da irin wayannan manyan barazana na tsaro ba za a samu ta'awu na daya addu'an da ake yi na biyu darasi mu ha koya na'am mun sha wahala muna kan shan wahalar yana cikin alamomin da mutum ke duba ga alamun dadi yana zuwa masu kallon sauraron mu nan muka zo karshen wannan shiri na yau na ranar wanka wanda mai magana kan ce ba wayan cibi wanda yau mun tattauna ne tare da wani masani akan harkar tsaro Nuruddeen Bello Bodinga Nuruddeen muna godiya bisa ga damar da ka ba ma sha Allah sunana Altina Basakoce kamar da kuka sani ni ke kawo muku wannan shiri na ranar wanka wanda masu yan wana kan ci ba gwan cibi cikin shirin ranar wanka yake gobe da labari mu na cikin shirin ranar wanka yake gobe da labari